Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. To assalamu alaikum yan uwana musulmai na duk duniya, ba ma na Najeriya kawai ba. Ina taya yan uwana musulmai na duk duniya irin wannan alhini da ya same mu na taba janibin manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma akwai Allah yana nan a madakata. Mun san ko suwaye ai karnukan Yahuda ne, yan aiken Yahudawa ne. Dama ai haka suke. Kuma ya Qur'ani ya gama da duk wani la'ananne tsinanne. Ai wa qulil haqqu min rabbikum wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina naran ahada bihim suratu biha wa in yastaghisu yaghasu bima'in kalmuhu la yashul wujud bisa sharab wa sa'atu murtafaqa. Ai Allah ya gama da duk wani tsinanne. In ka ga dama kai imani, in ka ga dama ka kafirta. Allah yana nan a madakata kuma ya tanadi azabar sa'iri daban-daban, daga wannan lungun zuwa wannan lungun, daga wancan sako zuwa wannan sako. Karnakan Yahudawa kawai.